Yanzu ma ga takaitaccen labaran nahiyar Afirka. A yau al'ummar ƙasar Ghana ke zaɓen wanda zai gaji shugaba Nana Akufo-Addo mai barin gado, wanda suke fatan zai haɓaka tattalin arzikin ƙasar da samar da ababen more rayuwa haɗi da samar da guraben aikin yi ga 'yan ƙasar. Daga Afirka ta Kudu kuma ta rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyin bunƙasa tattalin arziki da kasuwanci da kuma tsaro da Najeriya, inda shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya amince da fara ba wa 'yan Najeriya musamman 'yan kasuwa damar bizar shiga ƙasar ta shekaru 5. Daga Namibia kuma Netumbo Nandi ta jam'iyyar SWAPO mai mulkin ƙasar ta samu nasarar lashe zaben shugaban ƙasar da ya gudana, wanda ita ce mace ta farko a tarihin ƙasar da ta taɓa zama shugaban ƙasa, kuma tana cikin 'yan gwagwarmayar samun 'yancin kai a shekarar 1960, kuma ita ce mataimakiyar shugaban ƙasar. Gwamnatin Sudan ta Kudu da ɓangarorin da suka ƙi amincewa su sanya hannu kan yarjejeniyar samar da zaman lafiya ta shekarar 2018 sun sake koma kan teburin tattaunawa, inda Kenya take jagorantar zaman a birnin Nairobi. Somalia ta ƙalubalanci Habasha kan yi mata shishshigi a yankinta da ke kudancin Jubaland, wanda shine yanki na baya-bayan nan da ake gwabzawa a tsakanin ƙasashe biyun. A Najeriya kuma gwamnatin ƙasar ta kori ma'aikatan da ke da shaidar kammala karatun digiri daga jami'o'i masu zaman kansu na ƙasashen Jamhuriyar Benin da kuma Togo. To duka-duka labaran kenan a takaice na nahiyar Afirka, sai kuma wani satin.